ɗan almajiri, ɗan almajiri, ɗan almajiri yana bara. Ni ba kin san cewa ta kan soyayya ki babu abin da ba zan iya ba. Shi yasa nake daɗa son ki ke cikin zuciyata can kololi. Shi yasa can cikin zuciyana sai in ji kwakwalwana na wani zuin. Duk tsabagen son ki ne fa. Allah baby na. Waɗa kura wallahi. Hakikan. Na gode ni ka sa na ji wata su. Yanzu me ke cikin jakan nan dai? Wani abu kuma? Baby na ka fara kenan wai ni yaushe ne za mu yi auren nan ne dan Allah na gaji wallahi ummi na sai magana take ta mun. Aure da ke dawa? Da ke dawa za ku yi aure? Me kake nufi? Ni na miki kama da wanda zai aure ki? Ke tsaya ma da Allah. Ni na yi alkawari da ke na ce zan yi soyayya da ke? Ni fa aza cewa nake irin soyayya nan namu da muke yi irin ta yaudaran nan ne muke wallahi. Ok irin yaudaran da kuke ba 'yan mata shine ka zo ka yi mun? Shi ya sa mana kake yawan kallon Fati idan ta taso daga tallan alale. Yau ke yanzu ne da zo kan magana. Saya su yanzu me kake nufi? Ka manta? A yaushe? Idan ka zo yau zuwa gobe za ka turo? Wallahi tallahi ƙarya nake miki. Karya? Wallahi ƙarya nake miki. Na gane to sai ya kai. Ka manta cewa ka mun kwatancin gidanku na san gidanku. Yanzu daga nan idan na tashi gidanku da zan wuce sai na fasa sai na je na ce ka mun ciki. Subhanallah. Ni da wallahi sai na je. Yaushe nace da na miki ciki? Ni wallahi sai na bar ma in kira yana in gaya mishi. Dan Allah na ki rufa mu asiri kake kulla mun shari dan Allah ki hankuri dan Allah. Sai na kira. Dan Allah ki hankuri dan Allah dan Allah. Dan Allah ki hankuri. Zan aure ki ma. Amma daura auren alhamdulillah Fatiha. Ka sa na ji kunya. Aba ki je gidan mu yanzu ki je ki ce a daura auren mu wallahi kin kashe ni. An kashe ni. Baby na kuka kake yi? An kashe ni. Wai kashe ka? Kai min daɗin baki kai min yaudara irin taku ta maza ka manta makircin mace? Wallahi na aza ko irin soyayya nan namu ta yaudara da ake yi ne wallahi. A'a ni ba na soyayya ni yanzu dai ka san na riga da na zama matar ka ko? Da zai ka tashi mu je ka ci abinci kai wanka. To rike mu wayan nawa. Na gode. An kashe ni. Kashe ka kuma?